Sarauniya TV, tashar al'umma. Bravo Master. So Sufa ne tamkar zuciya a halin su ɗaya suke, ɗaya mai kyau ɗayan komuni, kai za ka ɗau inda kake, dama za su baka duk inda kai su ma anan suke. Kamuna na sai samuna nan kwaka kunta ta doga kai suke, duk wanda kai kanka kaiwa dan sa kai ya garba na take. Na yi kuka na zuciya, na yi kukan idaniya, babu kai babu lafiya, bangare ba san ka ba. Na hidimta a sanda baka da kana bidar ko na shan ruwa, kayi cuta na larakan ka saka na wasar da yan uwa, kai mugunta komai kayi dan ka banzatar min da rayuwa. Na yi wauta yau ta sayar ka saka ni kuka gaban uwa, kar ka manta ka ce da ni za ka dau haƙuri da ni, ka raba kalamuni tanadi ne kake gani, tanadin na kana gani halaka ce ka so gani. Iya sani na abin da kai mini banga mugu irin kawa. Na ki gane komai kuma na ki nuna komai, mugun zato ke mai ni ko nake yaba mai. Na san da bai da hali, na ce ban bidar dalili, na rarrafe ga ali, na so ka so na kone, na sadaukar da zuciya, mai hidima har da dukiya, wai dodon kar na sha wuya, na samu sauki ka tausaya, ko da ce zane ya fa laifinka hakuna ba za su barkawa. Our mix, baby. Sarauniya TV, tashar al'umma.